wallahi barin gari za. Saboda me? Yo baka ji abin da yake faruwa bane a gari? Aljannin nan sun ce tunda aka takura musu to su ma sai sun takura mutane. Kai yanzu nan to kaga idan kana jin tsoro ni ka dawo gidana. Yo aljannin mai aljannin banza aljannin wafi. To me zai maka? Ai ba. Sam bari ka jin gaya ma. Mu ne aljannin. Kwarai. Yakin Bama yakin Sierra Leone Liberia da muka yi bayan mun gama da mutane sannan muka zo muka fara da aljannu. To kuma aljanni ya shi ne wannan. To ka dawo in kana jin tsoro ka dawo gida. Ai ni dai ni koma gidanka wallahi ba da ni. Kan uban ba zan je ba. Ni yanzu ka gama ni gani nake ma kamar bata lokaci nake anan za su zo su rike ni. Sai ka ina. Kana bata lokacin ka ne a banza. Aljanni Allah na tuba. Kai ni amma ka ba bani dariya wallahi. Aljani? Aljani? To ni ina ganin aljani na kama akalla na kama ya fi 70. Da hannu na wannan hannun da wannan hannun na kama aljani ya fi 70. Yo aljani mai banza aljani to me zai mu? Mu lokacin da muke kan ganiyan mu wato ya bani mamaki kwarai da gaske. Yo aljanin me? Dan Allah dan annabi kai hakuri dan Allah kai hakuri dan Allah kai hakuri dan ilmin hayatin kai hakuri dan ka san galalin godiyar annabi kai. Waye kai? Banza ne ni. Dan Allah kai hakuri. Dan ilmin hayatin kai hakuri dan ka san galalin godiyar annabi kai hakuri. Ga ni na zo. Ni ne dan autansu. Mai shekara 150. Dan Allah. Su tura ni don ku halakar da ni ko kuma. Ni na ce dan halakar ni dan Allah ka ni ras haba ina ni fa'idan ku amawa. ai ba zan iya bane kai hakuri dan Allah ba zan iya ba dan Allah kai hakuri dan ilmin hayatin dan Allah kai hakuri. Kai kana dan adam. Shine ni ma na gani. Mu muna koyo. Wallahi tsaban san. Mu muke ganin ku. Ba ka ganin mu. An yi haka. Muna kore ku saboda waɗansu dalilai. Ni na san wannan kai hakuri. Kai hakuri dan Allah. Kai ka zo da mu. Ni fa ban ja da ku ba. Ban ja da ku ba. Ni na san ja da aljani ba aljani nace ba almatutsai nace almatutsai nake. Ya hakuri da Allah.